La ilaha illallah ta ce guda da su albarka. Abu da ke ni Allah sarki. Ralajiya wane ne? Allah sarki ne ce dan zamani. To godiya dan zamani ne ce a ralajiya ne ce guda da su albarka. Ai, la haula wala quwwata ne ce ya aka ya zai. To godiya da su albarka. Ralajiya saboda da sa albarka a ranar biya na ce to daga wannan waka za mu tafi shafin Allah ya isha kana na wani wani gwanta a ranar biya saboda da sa albarka na ce kai bara umar na kai ya na ce saboda da sa albarka na ce to a ranar biya su ba na wani wani gwanta na ce saboda da sa albarka na ce haka na ce a ranar biya shi ne bani agare saboda da sa albarka da ce gwamnati ne shi ne bani nace kai nace ogayalo kayalo nace godiya da sa albarka ina kamar mun sai banka a huta nace yana koma birnin kaura bai dan kato ka buga ba komai bane nace amana ta warka da mai wanka ikon Allah to ga nuwa ga gaban yalo mai unni sarauniya to godiya da sa albarka nace a ranar biya dike bayani a ranar biya Allah suka da sa albarka da ce mai ne shi ne bayani ba ilaha illallah suka da sa albarka agare Allah sarki da ce a ranar biya da ce kai kemi na wala wala gwasa da ce godiya da sa albarka da ce to korawa tana da sa'ani ta godiya da sa albarka da ce gwamnati ne ranar biya Allah sarki da ce ta godiya da sa hankali ne wala wannan kayya ta godiya da sa albarka hankali saboda da sa albarka ga wasu mota da zuwa ga wasu kaya hankali ku tare saboda da sa albarka da cin komai ne ga wani abun kuma saboda da sa albarka lemon boy godiya lemon kai wani wannan kai a ranar biya saboda da sa albarka da sa da sa ka lemon kai wani wannan kai a ranar to godiya da sa albarka da ce lemon godiya da kima da sa da sa bara zumunci Giyo nan ka ya baci to godiya da sa albarka godiya da kima da ce Allah awwal to a ranar lafiya da ce godiya da sa albarka ya kai bagiyo a ranar lafiya to godiya da sa albarka a ranar lafiya bagiyo dan kuma ka hankali ne sai to godiya da sa albarka da ce godiya da sa albarka Allah magiyo ya ce wallahi shi ba da matakai hankali ne guda uban da kayya saboda da sa albarka da sa kamar ne agare to shi ne bayani Allah dan tani saboda da sa albarka dan tani yayi dare to Allah sarki na ce hankali dan uban ka saboda da sa albarka dan sa kamar ne Allah sarki da so Allah sarki saboda da sa kai hankali ba hankali kurge shi saboda da sa albarka kurge shi saboda da sa saboda da kuma da sa kamar ne bajo kai
can godiya da su albarka da to ya yi daidai na can godiya da juma da cancan to ka kauce bari mu je yawo da mu da ishe Kano can godiya da su albarka mu dawo banda Allah a lafiya aha hai mu dawo banda kayya nan can godiya da su albarka ishe Kano a lafiya mu dawo banda kayya inda ka san ba ka shi a jikinka can godiya da su albarka nan can kai Roman na kayya la ilaha illallah saboda da sa albarka da ce godiya da sa albarka Allah sarki Isha Kano lafiya saboda da sa albarka da ce saboda ne la haula wala quwwata illa billah jirgi baban mota Kano ta Jigawa Isha Kano na godiya da sa albarka da ce ana sa bara da manci amana ta biya na ce ana sa bara da manci kai na ce Kano ta Jigawa na ce kai jirgi baban mota kai mota to bacce komai na ce to wance komai sai dai ce godiya da sa albarka ana sa bara da manci da oga to godiya yake da sa albarka na ce ana sa ka alƙuda ana sa bara da manci na ce amana ta biya kai ya ba la ku bacci ne saboda da sa albarka da cin kamar ne aha share ma share shi na gari kai da sauri saboda da sa albarka da cin haka lafiya da cancan saboda da sa albarka da cin to a rika saurin kuta an kada da sai ka mutu wani ya dana tun da layin akwai yawa in ka dana wani ya rika mutu kowa wabba saboda da sa albarka da ce komai ne na ce wannan duka kake a cikin ruwa saboda da sa albarka da ce komai ne Allah sarki Allah saboda da sa albarka Allah sarki wala ga Isha Kano wala kwata wannan cikin ka ne ko da ne wannan ya mana saboda da sa albarka da ce kai to ina rawa ga mai ƙarin ya gana la ilaha illallah dan mutanen kana wata raba ta bai kiwa da laba ba Hausa ko da bai kano an bika saboda da sa albarka to alaihi sabai ko Allah ta godiya da sa albarka da ce godiya da kima Allah sarki la ilaha illallah ta godiya da sa albarka da ce kamar ne amma na ce kai gaskiya ikon Allah na ce mai farin jini da Lagos wani abin shi na koma da Allah ba Hausa na ce sarkin yaƙi kake na rabi Musa don ka sa ikon Allah ta godiya yake na ce da sa albarka da ce godiya da sa albarka da ce kawai da na ce ana sa bana gamanci na ce amana ta biya na ce godiya yake da sa albarka ana sa bana gamanci na ce amana ta biya ana sa bana gamanci na ce godiya da sa albarka ana sa sa ta ala gogoda na ce amana ta biya ana sa bana gamanci na ce ta godiya da sa albarka na ce gaba da ni to godiya da sa albarka na ce da Allah a tafa musu